Yaƙin da ke faruwa tsakanin Iran da Amurka sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda yaƙin yana ɗaukar wani sabon salo a yanzu haka wanda masana ke ganin zai iya rincaɓewa ko kuma zai iya yin wani ƙamari wanda zai fi ma a baya. Wannan ya biyo bayan da jiya Iran ta fara kai hari kan wasu jirage na masu biyawa ta mashigar ruwan Hormuz wanda ta hare su, wanda daga baya kuma Amurka ta mayar da martani ta kai hare-hare cikin Iran da dama, wanda ita ma Iran daga baya ta mayar da martani a cikin abin ga ƙasashe na Larabawa da kuma sansani na sojojin Amurka da ke yankin Gulf. To a yau kuma an ji shugaban Donald Amurka yana cewa harin da za su kai yau zai fi muni kuma zai yi illa sosai. To a halin da ake ciki yanzu haka za a iya cewa dai ya ƙaddamar da hare-hare cikin Iran wanda yanzu rahotanni da ke hitowa yana cewa har an bugi wasu wurare na likita da kuma wurin tashoshi na nukiliya na buƙatun jama'a haka, wanda tun farko dama ya yi burin ya kai hare-hare irin waɗannan wuraren na buƙatun jama'a. To a halin yanzu dai za a iya cewa yaƙin ya ɗauki wani sabon salo wanda za a iya cewa komai ya rincaɓe, tunda na ji shi shugaban Amurka yana cewa tattaunawar da suka yi ma ta rushe kuma yanzu baya buƙatar tattaunawa da su Iran ɗin, inda ya kwatanta su da wasu mutane kamar scammer haka mayaudara waɗanda ba su san kansu ba ma'ana a cewarsa. To amma dai wannan ya nuna yadda ita Iran ɗin take ja da baya wurin yadda da su Amurka da Isra'ila, ganin cewa ko da an yi alƙawari da su ba za su cika ba kuma ba za su bi ƙa'idar da aka aza ba. A halin yanzu dai za a iya cewa yaƙin ya ɗauki wani sabon salo wanda sai dai abin da hali ya yi. Muna roƙon Allah kawo mana sauƙin wannan lamarin.